Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu dai Allah ya mana ya dawowa mun haɗa ya namu mun dawo ham. This is the original ham. Mun dawo kenan sai wata rana zan yi misin ɗinku kuma ku yi misin ɗina. In ana abu idan ya ɗan kama zan ɗan leƙo ai gaisuwar saduwar mutunci. Amma mu mun tattara ya namu mun ƙara gaba. Dama an ce one day to gashi ni dai na fece ba zan iya ba na kaji da wannan ibtila'in. Zan yi misin ɗinku sosai kai Allah sarki rayuwa shikenan binni mun rabu da binni ba komai nake tunani ba irin fly over ka ganka a saman nan amma ba komai sai wata ran normal nan din ma ana dan jin shi ana dan jin daɗin ana jin shi sai wata rana masoya na yi jinjina gare ku dukka masoya na gashe ku kuma ga ƙauyen mu ko ina enough da akai sanyi dan samun waƙan nan ma in yi akan ta wannan waƙar ta Fati Nijar girma